من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب الزكاة في الدين باب ديزونا بيان الزكاة أتكين باش معنا وأن مسألة تاكس كشي بيو وأن زي فتد الزكاة كما ينا بي متاني باش كوكو آآ zai fitar da zakka shi ana bin shi bashi kowanne Imam Malik yayi bayani a cikin insha Allah bayanan shafi'an kamar sanasmau insha Allah ala hadathani yahya an malik an ibn shihab an sa'id ibn yazid an usman ibn affan anna usman ibn affan kana yaqulu yace sayyidina usman ibn affan ya kasance yana fadar cewa hadha shahru zakati wannan watan fitar da zakkanku kenan to ko dai ya san cewa wane da wane da wane lokacin fitar da zakkansu ya kai yake magana ko ko a'a a al'adance an sa wannan watan shine watan fitar da zakka kamar yadda wasu ke cikin watan azumi yace haza shahru zakatikum faman kana alaihi daynun falyu'addi daynahu duk wanda ake bin shi bashi ya biya bashin sa hatta tahsula amwalukum fatu aduna minhu zakka mana in ana bin ka bashi sai ka biya bashi abin da ya saura sai ka fitar da zakka abin da sayyidina usman yake faɗa musu kenan qala wa hadathani an malikin an ayyub ibn abi tamima as-saqtiyani anna umar ibn abd al-aziz كتب في مال قبضه بعض الولاة ظلما سيدنا عمر بن عبد العزيز ينار غمنوني ده اي ناسو اي كاسو دو سي سوكا كواتي دوكا دوكير متاني ازالنتي سوكا كربي دوكير متاني دوكير ناوجنس سيتي يا امر برده الى اهله ده يهو خلافة سيتي دوان دا اكا كواتي دوكيسا دوان دا اكا زالنتيشي اما هيدا مسا دوكيسا رد المزالن كينا duk wanda aka karbe dukiyar sa a maidan masa dukiyar sa kaga ya kiyaye haƙƙin su talakawan su kenan to yanzu kuma zai ce talakawan kuma ku bada haƙƙin Allah dole sai ka kiyaye ma kowa haƙƙin shi an fahimta sai dai kwato musu haƙƙin su ya kwato yace duk wanda aka kwace dukiyar sa a zalunci a maidan mishi sa'annan sai shi yace wa yukhazu zakatuhu limama da min as-sini to sai yayi fatawa yace in an maidan maka dukiyarka a lokacin da aka kwace kudinka dukiyar ta shekara biyar a wajensu don aka dawo ma da dukiyar zaka bada zakkan shekara biyar kenan daga baya kuma tuhazu zakatu sinin kuma aqaba bada zalika bi kitabi sai kuma ya sake tunani ai wannan dukiyar an kwace ta tana ba hannunsu take ba ba su da tsammanin ma za ta dawo ba su yi tasarrufi a ciki ba to dan me za a karbi kan shekaru uku ko hudu ko biyar ko goma ma sai ce Allah yukhadha minhu illa wahidatan sai ce a canza wannan tsarin duk wanda aka maida masa dukiyar sa in dukiyar ta shekara goma hannun azzaliman zaka ce dukiyar na cikin zalunci a zakkan shekara ɗaya za a karba wa innahu kana dimaran ai dukiyar ta kasance dimaran ai ghaiban dukiyar ai ba hannunsa take ba bai san ma za ta dawo ba baya da tasarrufi a ciki tunda an kawo an biya shi an bashi kudin shi sai Umar ibn Abdulaziz ya ce ya fitar da zakkan shekara daya akan ka'idar asalin mazhabin Imam Malik kenan ala wa hadathani an malikin an Yazid ibn Khusayfa annahu sa'ala Sulaiman ibn Yasar an rajulin lahu malun wa alaihi daynun mithluhu to fatawa kuma yace mutum yana da kuɗi miliyan 1 kuma ana bin shi bashin miliyan 1 a alaihi zakatu zai zakka wajiba ce akan shi fa qala la sai yace a ba zakka akan shi me yasa saboda bashi ake son ya biya bashi mutane sannan yazo ya samu wani kuɗin sai biya bashi sai fitar da zakka an fahimta
wannan fa yana mallakar miliyan 1 ne kuma ana bin shi bashi miliyan 1 ko 200 ana bin shi bashi 200 shine aka ce ai ba zakka a kan shi don ba mai kudi bane bashin da ake bin shi zai canye dukiyar baki daya to amma in bashi bashi ne na isa da bajinta fa zai hana fitar da zakka mutum na da kudi miliyoyi kuma zai ce bashi banki ana bin shi bashi miliyoyi shi ma sai a ce don bashin da ake bin shi ba zai cire zakka ba a zai cire zakka قال مالك امام مالك يتي امام دار الهجره يتي الامر الذي لا اختلاف فيه عندنا في الدين الامر انك باب صاباني اوجمو اчкин باشي ان صاحبه لا يزكيه حتى يقبضه وندك ان كان بين متانه باشي shekara ta kewayo sai ka fitar da zakkan da ke hannunka basu sukan da ke hannun mutane sai ka kyale ran da ka karbe su aka dawo maka da su to sa'an nan sai ka fitar da zakkan su wa in qama inda allazi huwa alaihi sinina zawata adadi ko da bashin da aka karba a wajenka kudin ya shaura wajen waɗanda suka karbi bashin shekaru ka san dai kana bin su bashi kuma qabadahu sahibuhu lam tajib alaihi illa zakatun wahida imam malik yake fada yace in ka ba mutane bashi miliyan 10 suna kana bin shi bashi miliyan 10 ko miliyan 5 yana tasarrufin sa sai bayan shekara 2 uku hudu ya dawo maka da dukiyarka kudin ka to she ka cire zakkan shekara daya kadai haka mazhabin imam malik yake fa in qabada minhu shay'an la tajibu fihi zakatu to in bashin da kake bi sai aka biya ka wani a ciki wanda aka biya ka din nan bai kai nisabin da za a fitar da zakka ba to ya za ka yi sai ce fa innahu in kana lahu malun shi wallazi qad qubida tajibu fihi zakka fa innahu yuzakki ma amma qabada min dainihi zalika bashin da ka karba bai isa cire zakka ba amma kana da dukiyarka sun kai zakka sai ka hada da bashin da ka karbo da dukiyarka sai ka fitar musu zakka an fahimta wannan mazhabin imam malik nan kai tsaye fa imam malik abin da ya fada kenan eh qala imam malik yace wa in lam yakul lahu nadun annad dukiya kenan ko ghayru alladhi iqtada min dainihi bashi da kudi sai abin da ya karbo daga bashin sa wa kana alladhi iqtada min dainihi la tajibu fihi zakatu fala zakata alayhi fihi baka da kudi sai kudi da karbo bashin da kake bi in bashin da aka biya ka bai kai nisabin fitar da zakka ba babu zakka akan ka kenan walakin yace dai ce li yahfaza adad maqtada sai ka kiyaye adadin abin da aka biya ka bashi ka sani an biya ni bashin kaza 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 fa in iqtada ba'da zalika adada ma tatimmu bihi zakka ma amma qabida qabla zalika fa alayhi fihi zakka sai kai lissafi ai an biya da bashin miliyan 1 ko lokacin in aka baka biya ka bashin da bai kai lissafi ba sai kai lissafi ka aje ai ba zakka akan ka daga baya kuma sai aka sake biyan ka bashi to sai ka hada da wanda ka karba farko da wanda ka karba daga baya sun kai zakka to sai ka fitar da zakka fa alayhi fihi zakka qala wa in kana kadista halaka maqtada awwalan yace to in abinda ya karba bashi sai ya je kashi awlam yastahliku ko bai kashe dukiyar kudin ba fa zakatu wajibatun alaihi ma maqtada 20 dinaran aynan aw bi atay dirhami mana in ya kai nisabi wajibi ne akan shi ya biya zakka din fa alaihi fihi zakka thumma maqtada ba'd zalika min qalilin aw kathirin fa alayhi az-zakatu bihasabi zalika ya sai ka fitar da zakka in ya kai nisabi to daga baya kuma abin da ka karba sai ka yi lissafi in ya kai zakka sai ka fitar da zakka an fahimta qala malik imam malik yace wad dalilu ala ad-dayn yaghibu awaman yace dalilin da yasa muka ce in mutun na bin bashi shekaru nawa ran da ya karba zakkan shekara ɗaya zai biya mecece hujjar mu sai imam malik yace kuma yuqtada fala yakunu fi illa zakatun wahida sai yace annal uruda yace ai kiyasi akai al urud ma laysa bi naqd al urud ma laysa bi naqd dukiya wanda ba kudi zinariya da azurfa ba naira ba dala ba shike yace me urud yace
تكون عند الرجل للتجارة أعواما يتي حاجة دأكي سيروا تاكا سكشي بيو أكوي حاجة دأكي سيروا يودا كلو كمان كوانا سنغا كمان كنتين قوري كمان كاسو أبقى ريمي كمان دوانو كمان جم من يمن ينكاسو ندا أكي سرفا يودا قبيو دكي من يمن يسفا ماكت إنشي كراتا كيويو a wajen waɗanda ke cewa akwai zakka a cikin urudu tijara sai ka yi lissafin abin da ke ciki sai ka fitar da zakkan su wannan kashi na ɗaya kenan kashi na biyu dukiyar da kake da ita ba wai sarrafa ta ake kullum ba gona ce ka sai ka jefar ko fili ne ka sai ko wasu abubuwa ne ka sai ka aje sai in shekarar ciniki su ya kai za a yi ciniki suka shekara biyu uku hudu biyar ran da ka sayar da su rannan zaka cire zakkan ba a lissafin shekarun da suka yi abinda Imam Malik ya fara kenan an fahimta summa yabi'uha fa laysa alayhi fi asmaniha illa zakatun wahidatun an fahimta wa dhalika annahu laysa ala sahibi dayni aw al-urud an yukhrija zakata dhalika dayni aw al-urud min malin siwahu yace ai abinda yasa yace ba za ka fitar ba sai ran da ka sayar ko aka biya ka bashin ka ai shi Imam Malik a wajen shi ba a cire zakka zakkan wani abu a cikin wani abu in kana da urudu tijara kana da bashi a wajen mutane shekara ta kai za ka fitar da zakkan da ke a jihunka ba sai ba za ka cire zakkan bashin ba sai ka kyale bashin ran da bashin aka biya ka sai ka cire zakkan bashi in ya kai zakka haka urudu tijara don shekara ta kewayo ba za ka yi lissafi ai ina da gonaki ko ina da filaye kaza kaza ka cire a jihunka ba sai ce a'a sai ran da ka sayar da su cikin kudin su za ka cire zakka in sun shekara goma suna aje ko biyar ko menene ran da ka sayar sai ka cire zakkan shekara daya shi kenan magana ta kare an fahimta qala malikun al'amru indana fi rajuli يكون عليه دين تو ان gama da mas'alar wanda ke da kudi yana bin mutane bashi ya zai da zakkan shi kenan to shi wanda ake bin shi bashi fa anna alayhi dayn al'amru indana fi rajuli yakunu alayhi dayn to yace wanda ake bi bashi fa wa indahu min al'urud ma fihi wafa'un lima alayhi min ad-dayn ويكون عنده من الناض الذهب والفضة سوى ذلك ما تجب فيه الزكاة فإنه يزكي ما بيده من ناض سوى ذلك تجب فيه الزكاة أنا بن شباش نيرا مليون آية ينادى حاجة دوكيا دزيئة بمليون آية سأل نقوم ينادى كدية أجيهنش كوكاسوا كوتكين أسوسنش ce wancan bashin da ake bin shi bai sai hana shi fitar da zakka ba saboda yana da abin da zai biya yana da urudu tijara yana da gona yana da kaza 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 to wannan kudin da ke kasuwa ko yake a jihu shi ko yake account sai lissafi ya fitar da zakka ashe ba kowace bashi ne da ke kan mutum zai hana shi fitar da zakka ba an fahimta mazhabin Imam Malik kenan kai sai ko qala malikun وإن لم يكن عنده من العروض والنقد إلا وفاء دينه فلا زكاة عليه وإن باشد حاجة قدروري كما باشد نيروري أجيهن شكو دالس كو كودي سي أبند زي دي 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 باشن دا أكي بيش سي تي تباب زكاة أكج معنى زي أوكا بيا باشي كنوكو wannan mas'ala ce daban na faɗa cewa akwai bashin da ake bin mutum na larura akwai bashi na gata ba haka bane ba in yanzu kai ka tashi ka je banki ka ce su baka wancan miliyan goma ka isa sai wanda aka san mai hali ne za a bashi rancen miliyan ɗari ma to wa'annan basu suka ba za su hana fitar da zakka ba amma kai da ake bin ka bashi na larura wanda ya zai sayar da kaya ka je ka biya bashi wa'annan kayan kuma za a baka ai
ai kai ma ka kai bashi ne don ka karbi wani ai shi ma ya baka wani don ya san zaka zo gobe ka biya ba haka bane ba eh shi yasa dukiyar ka sai ka cire zakka وإن لم يكن عنده من العروض والنقد إلا وفاء دينه فلا زكاة عليه حتى يكون عنده من الناض فضل عن دينه har sai in kana da kudi zina kana da kudi a hannunka da zai ragu bayan ka biya bashi ana bin ka naira 10 kana da naira 20 abinda kake da shi ya fi karfin bashin ka kenan in ka biya naira 10 ai kana da naira 20 to akwai zakka akan ka kenan mata juhi zakatu fa alaihi an yuzakkiyahu an fahimci mazhabin imamu malik ana tafiya da imamu malik a hankali babu zakatil urudi babin da yazo na zakkan al urud ma laysa bi naqdin abinda ake cewa al urud shine me ma laysa bi naqdin to me kenan kadara da me kuma haja da kadara da haja abubuwan da kake sayarwa wanda ba zina ba kudi ba ba naira bane ba sun hada da me kenan filaye gonaki gida abubuwa motoci da menene shi ake cewa urudut tijara qala hadathani yahya an malik an yahya bin sa'id عن زريق ابن حيان وكان زريق على جواز مصر وانا رواية سكتي زريق ما لما يسكتي باب زريق بتقديم الزاء إلا رزيق بتقديم الرائي وانا كسكر هنا زريق هم فهمت يتي كان زريق على جواز مصر جواز مصر هنية مانا موضع أوليني في زمان الوليد ابن عبد الملك وسليمان زمان الوليد دان عبد الملك ده زمان سليمان وعمر بن عبد العزيز ده عمر بن عبد العزيز فذكر سيبال لابارن شيوا ان عمر بن عبد العزيز كتب اليه يجي خليفه عمر ابن عبد العزيز يا ربط امس وسيكا يجي ان انظر من مر بك من المسلمين inda kake din nan kaman hanya kenan duk wanda yazo ya shige maka cikin musulmai fa khudh mimma zahara min amwalihim mimma yudiruna min at-tijarati ka karbi zakka abinda ya bayyana cikin dukiyansu wanda suke tasarrufi sarrafawa ma'ana abinda suka fada maka ka yadda kada ka takura musu min kulli 40 dinaran dinaran yace daga duk dinari 40 ka karbi dinari dinari ko fa ma nakasa fa bi hisabi zalika abinda ya ragu cikin nisabi din nan sai ayi lissafin ragon shi a fitar da zakka a cikin yadda ba za a sa abinda ya ragu ba a ciki to wannan kaida ce Imam Malik ya rawaito amma ya saba mazahirin asalin mazhabin Imam Malik Imam Malik qa'ida asluhu asalin Imam Malik mazhabin shi in nisabi ya ragu tunda muka karanta me muka ce in nisabi ya ragu babu zakka to gashi ya rawaito wannan hadisin amma bai yadda da zahirin hadisin ba don ba zai yi aiki da shi ba shi ya riga yayi in dai zinari dinari kaza ne zaka fitar ya ragu shikenan sai ka ba zaka fitar ba dirhami kaza in ya ragu ba zaka fitar ba an fahimta to shi yasa qa'ida anan ya za a idaita idza rawa malam ya rawata riwaya fatawassata saba ko aikin shi saba ma riwaya sai suka ce al ibratu bima rawa la bima ra'a ta ibnan ya za a kenan al ibratu bima ra'a aw bima rawa saboda yana da asalin mazhabin shi kuma shine nas aka ce dinari uku in ya ragu da kadan nisabi bai cika ba kenan sai ya cika nisabi haka mazhabin sa yake an fahimta hatta ya buluga 20 dinaran har sai ya kai dinari 20 fa inna qasad thulutha dinarin fada'aha wa la ta'khudh minha shay to sai shi yace in aka samu dukiyar nisabi ya ragu da sulusi
to ai da yawa kenan an kasa nisabi gida uku babu gida daya ina nisabi ai babu nisabi kenan to shi ma Umar bin Abdul Aziz ya yarda da haka amma wance yace in dan kadan abu ya ragu a zai bada zakkat amma ba zakkat nisabin da ya cika ba sai ai lissafi gurgudun abin da ke hannun shi shi za a cire to mazhabin Imam Malik ya saba ma wannan yasa Imam Malik ma bai aiki da zahirin wannan hadisin ba in dai nisabi ya ragu Imam Malik yace babu zakka an fahimta wannan magana kenan yanda lokacin da ake adalci kenan duk wanda yazo zai shige kai lissafi me yake da shi dukiyar da yake tasarrufi ciki ba ruwanka da abin da ke aje ke gida ko ke wanda yake kai ko yanda yake daji ko a'a me yake tasarrufi me yake juyawa a shiga a fita a sau a sayar a sara me yake jujuyawa yace ciki zaka karbi zakka abinda kuma ya bayyana maka kada ka takura in yace miliyan 1 yake mallaka kar ka ce to kaza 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 fa shikenan sai kai aiki da abin da ya fada kada ka takura mushi kada ka tsananta duk wanda ya tsananta Allah zai tsananta mishi an fahimta har wajen karban haƙƙi na Allah kun ga abin da ake tafiya ko ka'idojin da ake tafiya kenan duk dabaranka duk dabaranku duk ilimin da aka yi na boko duk ilimin da aka yi na siyasa wallahi in ba adalci ake tafiya ba duniyar nan ita da ta zauna lafiya sai dai lahira har abada ba zai taba yiwuwa ba don ba a taba yin zalunci aka samu zaman lafiya ba kuma ba wanda ya taba yin zalunci ya tsira saboda wanda ka zalunta nan ba shi haramta zalunci ba fa kafi karfin shi ba yadda zai sai ka zalunce shi waye haramta zalunci kafi karfin Allah ne kuma Allah ya dau alkawari zai taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunci shi yasa babu wani azzalimin da ya taba tsira in kaga kafi karfin su har ka tafi to wallahi aiki na jiran ka lahira Allah ya kiyaye wa man to ai ce ma ba ma tsoron Allah yanzu a yukarancin shi zai hana a same shi zai hana a same shi shikenan sai a ce ma abinda aka ce ma kai aiki da shi kai aiki da shi duk abubuwan da suka kawo mana wahalhalu kenan bin shar'an yana mana wahala qa'ida a shar'a la an yahkuma al-hakim fil afwi an yukhti al-hakim fil afwi awla min an yukhti fil akhd al-kali ya kuskure wajen yin afwa ya fi sauki da ya kuskure wajen zai kama mutum an fahimta wani ya yi kaza yana da kaza to ba a sani ba aka yi mishi afuwa ya fi sauki da wani bai yi kaza ba a kama shi ya fi muni a wajen Allah an fahimta ka'ida kenan to sai ya ce a'a shi kuma ya zama a'a akan kowa kowa sai da ji ba wanda ya taba tsanantawa fa ya tsira dama darul hadisi muna da ka'ida ko duk matsala ta zo kofatawa kar kalli nan kar ka kalli can an fahimta ka kalli ina ke nan kasa ina ne kusa gidanka kai kanka ba haka bane ba kai mata afuwa ta yi kuskure ya fi sauki da ka kamata da laifin da kamata da laifin da ba ta yi ba wanne ne fi muni bai ba a ce ya yi ko kasancewar ma'ana imani ya yi rauni yanzu ba ya hana shari'a aiki da tafiya fa li'annana نحن نحكم بالظاهر والله يتولى السرائر abin da aka ce kai aiki da shi zahiri waye san gaibi waye san abin da ke boye Allah to shikenan in ya boye ma zai bada zakkan miliyan 1 ya boye ma yace naira 3 ne sai ka karbi naira 3 din sauran shi Allah ma ya manta da su Allah ma bai san da su ba kenan ya san da su zai biya lahira wallahi duk abin da yake zalunci fa ba zai taba zuwa banza ba fa ba zai taba zuwa banza ba balle matsala ta zakka sai aka samu sakaci Allah
ya kirga waɗanda za ba zakka ya fite nama sadakatu li kaza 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 a bashi zakkar shi to sai malamai suka zo sai suka rafatawa da sakaci ai zakkar in ka cire miliyan ɗaya zakkar ba lalle sai ka je ka ba su ba zaka yi san abinci ka raba musu wallahi zaka biya lahira a lokacin da kace lokacin da kake da miliyan mallakarka da zakka ta kai wannan mallakar ta kafa 25,000 ciki ba mallakarka bace gurgurdan zakkan ba mallakarka bace ba mallakarka bace kake bayarwa ka gani mana kake bayarwa in kake bayarwa zaka biya lahira in ka cire kai bi ka bayar akan san zuciya wallahi zaka biya lahira aka ci gaba da zakkan fidda kai aka ci gaba da sadakan abinci aka ce ka ba da zakkar dabino da kayan hatsi kayan menene da menene duk ba ya musu ka'ida ba kudi kuma aka ce ka ba su zakkan kudi din ga zakkar 500 ga zakkar 100 ga zakkar 50 in ka danka bishi a hannun shi aure zai yi suna zai yi za ta sai kayan daki ne za ta aurar da yarta ne zai sai abinci ne in yana bukatar abinci zai sai ba abin da ya ma zafi an ce ka ba shi kudi shi ma ya rika kudi ya zama mai kudi yau sai kana jin zafin ka ba shi kudin shi ya zama mai kudin shi ne ko kudin ka ne ko kudin sa kudin ka ne kudin shi ne in ka karanta jalalai ne karanta wa ati zal qurba haqqahu ce wa ubbira bil haqqi li raf'il minna abinda yasa ka ce haƙƙin sa saboda ba za ka da iko kai mishi gori abadan yazo ya roke ka ka bashi sadaka an ga dama ka bashi ga dama kai gori amma yazo yi maka fulan ba yazo ya gyara maka aiki wutar lantarki ya gaji ya gumi ya gami ba na haƙƙi na kuma sai kai masa gori da haƙƙin ka naira 5,000 in sai kai mishi gori sai da shi ya ma gori don da ya kyale kada abin sai dai ranar gida a kwana haka nan ba ruwa ba wutar lantarki ba haka bane ba to shi yasa Imam Suyuti zaka wa ati zal qurba haqqahu sai ce wa ubbira bil haqqi li raf'il minna mutum haƙƙinsa ne ka ba shi to gore me za ka yi mishi an fahimta in kana mallakar miliyan ɗaya shekara ta kewayo 25,000 ba mallakar ka bace mallakar su wane ne ɗayan mutum takwas innama sadaqatu lil fuqara'i wa har izuwa karshe mallakar su ce ɗaukowa za ka yi ka raba musu ko ka bayar ba ka da iko ka ce gashi nan ka je ka sayo abinci ka ba su in ka je ka sayo abinci ka rarraba musu kamar yadda ake cikin azumi ya zamana ba bukatar magani yake bukata ya zai yana so ya je biya kudin asibiti ya zai yana so ya biya kudin makarantar ɗansa ya zai yana so ya sayo matarsa zan ya zai yana tana son ta yi kaza ya za a yi sai ka kawo shinkafa ko gero ko masara ka bashi dukiyar da ka cire din ma'ana har yanzu kana jin zafin ka bashi kudin shi an ce ka aka ce ka bashi zakka don ya kara talauci ko don shi ma ya farfada dan dago shi dan ya wadata har wajen ba da zakkan ma aka ce in ka cire zakka din da ka raba musu naira 5,000 ko naira 50,000 sai ka samu mutum mai iyali sai ka bashi 200,000 ko 500,000 in mai hankali ne shi ma ya kama hanyar kasuwa ya saya ya sayar ya auno ya aunar kafin shekara mai zuwa shi ma zai fitar da zakka kenan fa abinda ake bukata kenan abinda ake bukata kenan ba wai da'iman ka bar su cikin talauci ba kai da'iman kake da wadata ba a'a shari'a mutum ba shari'a musulunci ba haka ta faɗa ba an fahimta to sa'an nan dangane da kafirai fa da za su zo su wuce an ce ga shari'a an ce in musulmi ya zo zai wuce ka karbi kaza sai sa'an nan kuma sai ya ce ومن مر بك من أهل الذمة فخذ مما يديرون من التجارات فخذ مما يديرون من التجارات إذا ما نوانا دعوصا وان ديوتي زي زوزي شيء شكين أهل الذمة ككربي أبند سكي سرّباوا من التجارات دوك يدسكي أسيا أسير أونا أونا سوء أن أكي مما يديرون من التجارات وان أكي سرّباوا أكي ججوياوا dukiyar da suke jujjuyawa ciki za ka karbi zakka min kulli 20 dinaran dinar min kulli 20 dinaran dinaran fa ma nakasa fa bi hisabi zalika
wannan asalin shine aka ce Imam Malik bai yarda da shi ba in dai nisabi ya ragu bai cika nisabi ba ba za a fitar da zakka ba an fahimta hatta ya buluga asharata dananira fa inna qasad thulutha dinarin fada'aha wa la ta'khudh minha shay mana har kafiri in kudin da zaka karba ahli zimma kenan in bai kai nisabi ba karka taba duke sa ka bar mishi kudin shi tafi da shi ba abin da yake ma zafi shari'a ake aiki da shi ba son zuciya ba an fahimta wanda aka ce ka bashi ma don ka jawo hankalin shi an ce ka cuce shi wal mu'allafati qulubuhum suwa kenan kafiran amana wanda za bashi zakka yana zaune yana cikin tunanin zulumi ya zai samu yanzu ga 200,000 lafiya yace ai zakka ne mu haka addinin mu yake ba ce a kyale ka dan yunwa ba tunda kana tare da ai to sayyidina umar yayi sayyidina umar ya fito yana tafiya sai ga wani bai yahudi ya tsufa yana tafiya a can da kiyar yace kai kuma wannan tsofai sofa ina zaka yace zan je ne in fama in samu abin da zan biya mai haraji jizya yace wallahi ma ansafnaka idza akalna shababaka wa dayyanaka shaykha yace wallahi ba mu yi ma adalci ba muka ci kuruciyarka muka tozartar da kai bayan ka tsufa da kuruciyarka kana iya dako kana iya aikatau ka zo ka biya yanzu baka iya kuma mu kyale ka har zaka je nemo wa ka biya sai kama hannun shi je baitul mali yace wannan yana da alawas kowar mata yaje karbi alawas sai da ce wallahi ma ansafnaka yana magana da wane ne shiwa musulmi ne sai da ya nuna mishi adalci sayyidina umar adalci yace wallahi ba mu yi ma adalci ba muka mori kuruciyarka muka kyale ka bayan ka tsufa sai kai shi baitul mali yace daga yanzu wannan ba sai ya kawo haraji ba ba sai ya kawo jizya ba yana da alawas baitul mali kowar wata kowar sati ko yaje karba yaje sai abinci ba matan shi ci su ci waktub lahum bima ta'khudh minhum kitaban ila mislihi min al-hawl in ka karba sai ka rubuta ga karba sai kuma shekara mai zuwa an fa ai ba a son ka zalunci kowane makhluki had dabba fa ba a son ka zalunce ta mai manzo Allah ce wa idza qataltum fa ahsidul qitla وليحد احدكم شفرته وليريح ذبيحته wannan dabban iyakacinta kenan an halice ta ne dan kai ka more ta ka sai kaza ga masu cin kaji fa ka sai kaza sai kace bismillahi allahu akbar ikaratu ne in ta zo kana fada sai a ce to a karatu ne in yazo sai a fada zaka je ka saya nawa ake sayar da kaji mu ba mu saki ba ka samu mai kurewa kaji alhamdulillah da ranka zan zaka je bismillah allahu akbar ka zubar da jinin kazan su je mai gasawa ya gasa mai su mai dafawa ayi abinci ya ci amma sai aka ce maka in zaka yanka rago ko zaka yanka saniya ko zaka yanka kazan ka ji tsoron Allah ka ta ina tausayi cikin abin da zaka raba shi da ranki akwai tausayi zaka raba shi da ranki kuma aka ce ka tausaya mishi me ne tausaya mishi kada ka zo gaban ido shi kana washe wuka azaba ki eh akwai bambanci tsakanin kisa fa da azaba fa azaba shine ilami hayyin abu da ranki ka ji mishi ciwo ya ji ciwo amma ka riga ka kashe shi kuma fa bayan kayan kashi na ruwan shi da buka kana ka washe dukan duniya duka ya gani to ba a son ka zo gaban shi kana washe ukan yana kallo ga abin da za a yi da shi kuma ka rike shi ko ka kawo kan baka washe ba maimakon ka yanka daya tafi kai ta kiki ka kaki ha ka cutar da shi kenan shi da shari'ar musulunci yace wa idza qataltum fa ahsinul qitla in ma za ku kashe dabbobi za ku yi ka dabbobi ku kyautata al ihsan inna allaha yuhibbul muhsinina allah yana son masu ihsani والإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه وإلا فإنه يراك ما كبني با دبا ما أنا سكت توسيا ما دبا
balle dan adam Allah ce walakad karramna bani adama kada aulaka ta dan adam karwa anna ruya anna baqiyan min baqaya bani isra'ila wata shakaliya cikin shakalolin bani isra'ila karwa kenan tana tafiya ta jike shi ruwa sai ta gari jiya sai ta shiga cikin ta sha ruwa ta koshi tana fitowa sai ta ga kare yana jike shi ruwa yana cin kasa sai ta gode ma Allah ni Allah ya bani hankali da ikon na shiga na sha ruwa na fito shi kuma wannan ita kuma wannan dabban Allah bai bata ba to me zan yi cikin godiyar Allah a taimaka ma wannan dabban sai ta dauki safarta ta sake komawa cikin rijiyar ta debo ruwa ta shayar da dabban ba ta tausaya ma dabba ba Allah ya ce ni nafi ki tausayi duk ayyukan ki an yafe miki je kiki shiga aljanna wa yafi tausayi wa yafi tausayi Allah an fahimta sai sahabbai suka ce ya manzo Allah har kare ma dan gobi dan musulmi ce yace wa fi kulli zati rakbin وفي كل ذات كبد رطب لك فيه اجر duk abin da ke da danyen hanta in ka tausaya mishi ka kyautata mishi Allah zai baka lada sa'an nan ya bada labari ce dakhalat imra'atu an-nar fi hirrati wannan karuwa ce ba abin da ta iya sai karuwanci amma dan ta tausaya ma dabba sai Allah ya tausaya mata ya sa ta aljanna wata kuma ta daura mage ta hana ta abinci take kuma sake ta taje ta ci abinci me kenan tayi mata ta tausaya mata azaba kenan tayi mata Allah ya ce kima zaki shiga wuta yadda kika yi mata azaba dabba azaba kima zaki sha azaba an fahimta to shi yasa Allah yana son a tausaya ma bayin Allah sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya tsananta musu Allah zai tsananta masa riwaya biyuci riwaya addu'a riwaya labari addu'an manzon Allah mustajaba labarin manzon Allah gaskiya ne ya shaurar da ni da kai da shi da ita da su kowa ya zaba maka shi abin da ya fi mishi kai je ka tsananta gidanka je ka tsananta ma al'ummanka je ka tsananta ma unguwanku local government kar ka tsananta zaka ga abin da Allah zai maka kai da kwanciyar hankali har abada mulki zaka samu mulki zaka samu kudi amma kwanciyar hankali da'iman kana cikin tashin hankali kenan Allah madaukakin sarki sai ya jarrabe ka da komai Allah yana yin azaba da talauci yana yin azaba da wadata fa da mulki da kudi da komai Allah zai ma azaba fiye da azaba da talaka ke sha Allah shi ya halice ka fil azal Allah ya san mulkin ka ya kai shekara kaza ba zaka koma yi ba a lokacin sai Allah ya jarrabe ka ka fitinu da san mulki duk abin da ka tara shi ka zazzago ka duk sai ka kawo shi kuma ba za ka samu mulki ba kuma ko ka samu mulki ba za ka ji dadi ba saboda Allah ya ce da jin dadin daga zuciyarka kai da wahala kenan kai kadai ka san abin da kake ciki kowa na ganin ka cikin babban riga da babban mota amma kai kadai ka san azabar da kake sha ba a taba zalunci ba aka tsira fa a wajen Allah ka dauki wannan ka'ida kai aiki da ita daga yau za ka ga yadda rayuwarka za ta canza an fahimta قال مالك إمام مالك يقول الأمر عندنا فيما يدار من الأرود للتجارة يعني الأمر يكي أتكين أبن أكي ججوجاوة نا أرود التجارة كدرة كهاجة أن الرجل إذا صدق ماله ثم اشترى به أرضا بزا أو رقيقا أو ما أشبه ذلك ثم باعه قبل أن يهول عليه الحول من يوم إخراج زكاته فإنه لا يؤدي من ذلك المال زكاة أبين دا إمام مالك يفعل أكيد متين يتشير الزكاة لك يرسى ينار سورا رغوة خبقه سيجي سيباوة كوفيلي كوغي موت كومينين يسير ينار سير يسير باينا تصرف باينا جوجو يقولين بني شي سير يسير مكولي aka ce tunda ya fitar da zakkan shekaran jiya ko wancan watan ko satin da ya wuce sannan ya dauki shauran ragowar kudin shi sai wannan hajar ya sayar ya ci riba aka ce a ba zakka kan shi sai shekara ta kewayo
don shekaran jiya ya fitar da zakkar dukiya sauran dukiyar hannun nasa ne ya sai dama dukiya ba ana sarrafa ajujuyawa ake ba ai ba ajewa ake ba tunda ya bada zakkar shi ya tagarin juyawan kuma yaje wani ya samu kasu ya samu sa'ar kasuwa ya sai abu ya sai da riba mai yawa aka ce a a sai shekara ta saki kiwayowa sannan zakka za ta wajaba akan shi fa innahu la yu'addi min zalika almali zakatan hatta yahula alayhi alhawlu min yawmi saddaqahu daga ran da ya bada zakka din sai kuma wata ta shekara ta kiwayo to yanzu ne zai sake fitar da zakka an fahimta in ba haka ba ai ya fi za ta tilasta mishi fitar da zakka na ya fitar da zakkan shi yau gobe jibi ga ya fitar da zakkan shi shekaran jiya jiya ko yau shi ya sayi mota ko ya sayi fili ko zai shi kasuwa ta tashi shi kuma ya sai da samu kudi da yawa wannan abin ba ya sayar ba sai a ce fitar da zakka kuma ya fitar da zakka so biyu kenan a shekara aka ce a wannan sa'an kasuwa ya ci ya ci gaba da jujjuyawa shekara na kewayowa wa inna qadan li nazirihi qaribun wa in tala zamanu fa idza ba'ahu fa laysa fihi illa zak wa annahu in lam yabi' dhalika al-ard sinina lam yajib alayhi fi shay'in min dhalika al-ard zakatun wa in tala zamanu hajan da ya saya din sai bai sayar ba suna nan aje in sun shekara nawa ne ran da ya sayar zakkan shekara daya zai saya zai biya imam malik ya ban mata biyu kenan ko haja kadara wacce ake sarrafa ta yau jujjuyawa yanzu dukiya wacce ake jujjuyawa ko wacce shekara sai kai lissafi ka fitar da zakkanta kadara ko dukiya wacce take aje take sayar da kasuwa ta zo sayar da kasuwa ya zo aka samu kasuwanci sai ta shekara biyar ba a sayar ba ran da aka sayar zakkan shekara ɗaya za a cire mazhabi imam malik kenan fa idza ba'ahu fa laysa fihi illa zakatun wahidatun qala malik al amru indana fi rajuli yashtari bil zahabi aw al warq hintatan yace mutun yana da kudi cash kenan nakd kenan tsabar dukiya she je sai me ya sai me sai je sai dabino ko alkama ko wani abu aw tamran aw ghayruhuma lit tijara aje sayar yana kasuwanci yana jujjuyawa summa yumsikuha hatta yahula alayhi alhawlu summa yabi'uha anna alayhi zakatan hina bai'iha idza balaga samanuha ma tajibu fihi zakka sai aje yana jujjuyawa har shekara ta kewayo to shekara ta kewayo zai bada zakka du wannan dukiya saboda ya mallaki nisabi kuma shekara ta kewayo وليس ذلك مثل الحصاد يحصده الرجل من ارضه ولا مثل الجداد yace wannan akwai bambanci tsakanin dukiyar da kake sarrafawa da amfanin gona shi cewa kaidar sa daban ne wa atu haqqahu yawm hasadi shi sai yace akwai bambanci tsakani ko ba bambanci qala malik wa ma kana min malin inda rajulin yudiruhu littijara yace kudin da ke hannun mutum yana jujjuyawa kasuwanci wala yaddu li sahibihi minhu shay'un yajibu alayhi fihi zakka amma baya kawo mishi riba wani kudi da zai iya fitar da zakka hannu bakari hannu kore a samu a kashi a samu a batar fa innahu yaj'alu lahu shahran min as-sana yuqawwamu fihi ma kana indahu min ardin littijara to irin wannan ke ka zabi wata daya kai lissafi to daga wannan wata za a zan yi lissafin fara lissafi in shekara ta kewayo dukiyar da ke hannunka sai ka fitar da zakka kana sayarwa ne kana biyan bukata in shekara ta kewayo bai kai nisabi ba za ka fitar da zakka to in shekara ta kewayo ya kai nisabi fa an samu sharadi nawa kenan nisabi da kewayowar shekara an fahimta wa yusi fihi ma kana indahu min naqdin aw aynin fa idza balaga zalika kulluhu ma tajibu fihi zakatu fa innahu yuzakki da abinda ka saya da abinda ke hannunka kana sassarrafawa in shekara ta kewayo zaka iya hada su duka in sun bada nisabi sai ka fitar da zakka in ba su kai nisabi ba ba za ka fitar da zakka ba
وقال مالك إمام مالك يتي ومن تجر من المسلمين ومن لم يتجر سواء يتي وندي كاسوانتي وندي بكاسوانتي بدون تاني ليس عليهم إلا صدقة واحدة في كل عام تجروا فيه أو لم يتجروا فيه zakashi kana dai ci kana ta jujji ko ko a kudin ka na aje ne kana dai kudin ka banki yana aje ne ko ka kulle shi a gida da wanda ke sarrafawa jujjuyawa aje a sau aje in dai kana ta kewayo akwai haƙƙin zakka akan ka sawa'an kana jujjuyawa ko ka aje saboda me ya cika me sharadi biyu misabi da me babu ma ja'a fil kanz babin da yazo na me ake ce makanz wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna ha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizuna me yasa aka ce kuma za a kona goshin su da gefen su da bayan su sai ce ai duk sa'an da mai kudi ke zaune sai ga mai bukata ya zo har ko me za a gani a fuskar sa sannan sai yayi me in an masa masa yayi me to shi yasa haka yawma yuma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizuna amin yana bukatar tarbiya ne imani ya zama yana da karfi yana da haske in ba haka ba kudi da mulki wayannan abubuwa guda biyu da wahala a shiga cikin su ai zurfi fa asira ya fi komai wahala yana da wahala ka tara dukiya mai yawa ko mulki ya zamana kai kula da shari'ar Allah kai kanka zaka zama tsagoki kai kanka kana da shari'ar kare da kake ni in ka kalli abinda manzo Allah ya faɗa abu ana karantawa fa imanin ne yake da rauni in ba haka ba duk wanda ya kalli misalin da manzon Allah ya bayar ga mai son duniya kudi ko mulki wallahi tallahi ko imanin ka bashi da karfi sai ka san yadda zaka yi imanin ka ya samu haske ya samu karfi wani misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada yace mazi ibani ja'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'il mala wa sharafa li dinihi yace kerkece guda biyu kuraye guda biyu a ajiye su su jin yunwa matukan yunwa tsananin yunwa a dauke su a jefa garkin tumakai ya za a yi eh barna kenan a yanke kunnin wannan a burma cikin wannan a yanke hancin wannan a kwakwale idan wannan ba dabbar da za ta fita lafiya to manzo Allah ce wannan barnan da za a yi ake za a yi yana da sauki kan barnan da kake yi ma addininka a wajen neman mulki ko kuɗi mana ba yadda za a yi addininka ya tsira fa mazi ibani ja'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i sharafa wal mal li dinihi dan Allah wannan hadisin mutum na da sauran hasken imani zai iya bacci ma'ana in kana neman mulki kana neman tara kuɗi kana neman asanka shuhura kana neman kaza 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 wannan hanyar neman su kana illata addinin kake kana yi ma addinin ka barna dama imani dama kai ma da kanka ka san imanin babu saura musulunci dama ka'ida ce ai suka ce business ina ma nan business eh business ba a yin business
da zuciya fa da kokolwa ake business duk inda zaka karanta business abinda ake za karanta da fara karanta da kai business wa da kokolwa ake ba ayi da zuciya me yasa zuciya za ta imani za ta yi tsoron Allah a kokolwa ko fa calculation ta sani ya zan yi ifi kowa kudi ya zan in karya wannan ne in tashi abinda business ya sani ke abinda business ya sani ke shi yasa duk dan business اللهم اجنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.